Assalamu alaikum, good day ladies and gentlemen. So, kamar yadda take yau Juma'a na zo muku da babban surprise. Idan har kai kana yin POS, so ga wasu ka'idodi da zan jera maka su ka karanta su ɗaya bayan ɗaya. Wannan ka'idodi za su taimake ka kuma za su kare ka daga sharrin miyagun al'umma. Thank you very much. Idan kun gama kallo, kar ku manta ku share bidiyon nan wa sauran 'yan uwanku domin su masu amfani. A guji ajiye maƙudan kuɗaɗe a wurin aiki. Yin aiki da ƙaramin adadin kuɗi a hannu zai rage hasarar idan har wani iftila'i ya faru. Kada a nuna kuɗi lokacin karɓar kuɗi ko mayar da canji. A yi ƙoƙarin kada a nuna adadin kuɗin da ke hannu. Zama cikin shiri, ma'ana mutum ya kasance yana da hanyar da zai kira 'yan sanda cikin gaggawa domin ko akwai wani hatsari. Bayan an rufe wurin aiki, a tabbatar an kulle ƙofofi da tagogi sosai. Idan za a iya, a yi amfani da ƙarfen ƙofa ko wasu makullai masu tsauri. Sanya na'urar tsaro, ma'ana alam, wadda take yin ƙara idan an buɗe ƙofa. Idan an buɗe ƙofa za ta yi ƙara, ma'ana ba tare da izini ba kenan. Yin amfani da kamarori, ma'ana CCTV, yana da matuƙar amfani a wurin aiki. Zai taimaka wajen hana fashi, kuma suna iya taimakawa wajen gano barayin da suka yi aika-aika a gurin aiki. A tabbatar an sanya kamarori a wuraren da za su iya ɗaukar fuskar mutane. Kun san wasu kamarorin akan iya sa su suna kallon inda bai dace ba. Samun inshora na da matuƙar amfani ga masu aikin POS. Yin inshoran kasuwanci na iya taimakawa wajen rage asarar kuɗin ko kayayyakin idan har an samu akasi. Kare kalmar sirri. A yi amfani da kalmomin sirri masu ƙarfi kuma a canza su akai-akai. Kada a raba kalmomin sirri da kowa. Kada a danna kan hanyoyin da ba a sani ba, ma'ana link kenan. Barayi na iya ƙoƙarin aika saƙonni na bogi, ma'ana phishing, don su samu kalmomin sirri ko wasu muhimman bayanai na cikin wayarka ko POS ɗinka. Sanya manhajar tsaro, wato antivirus, shi ma yana da matuƙar amfani, amma ka san wace antivirus za ka ɗauko, don su ma akwai wanda ba su da kyau. A tabbatar an sanya manhajar antivirus mai kyau a na'urar POS, kuma ana sabunta ta akai-akai. Yi amfani da hanyar sadarwa mai tsaro, ma'ana secure network. Kun san akwai wifi ɗin da ba su da tsaro, ba kowane wifi ake connecting ɗin shi ba. Na sanar da wannan tun ba yau ba. A tabbatar ana amfani da hanyar sadarwa ta intanet mai tsaro, misali wifi mai kalmar sirri, ma'ana taka kenan, ba ta wani wanda baka sani ba. Kada a yi amfani da na'urori da yawa a lokaci guda, ma'ana kar ka yi amfani da POS ɗinka wajen ɗaukar hoto ko kuma wajen bincike a intanet. Hakan na iya tura ka ga halaka. Ina fatan kun gane. A kula da mutanen da ke kusa, a lura da duk wani mutum da ke ƙoƙarin yin kusa da na'urar POS lokacin da ake gudanar da mu'amala. Ga shawara kyauta zan ba ku domin za ta amfane ku. Ku san abokanan cinikinku. Idan za a iya, a yi ƙoƙarin sanin abokan ciniki na yau da kullum. Wannan na iya taimakawa wajen gano mutane masu shakka. A kula da sabbin mutane, a yi taka tsantsan da sabbin mutanen da ke zuwa wurin aikin, musamman idan suna tambayoyi masu yawa ko kuma suna son sanin yadda wurin yake aiki. Tabbatar da tsaro a kowane lokaci. Tsaro ba abu ne da za a yi sau ɗaya ba kawai a bashi. Yana da muhimmanci a ci gaba da kasancewa cikin shiri da kuma bin matakan tsaro akai-akai. Bayar da rahoto ga 'yan sanda idan har an yi ƙoƙarin fashi ko an yi nasara ko ba a yi ba, yana da kyau ka sanar da 'yan sanda. Yana da muhimmanci a kai rahoto ga 'yan sanda nan da nan ba tare da jan lokaci ba. Ta hanyar ɗaukar waɗannan matakan, mai POS zai iya rage haɗarin zama wanda aka yi wa wayo ko fashi ko kuma aka sace masa kuɗi ta hanyar yanar gizo. A kula sosai, zamani ya canja. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun videos masu amfani kamar wannan.